kushiga Facebook, kushiga Kenya yanar gizo, kuga yadda mata suka koma a Nigeria yan TikTok, kuje kuga irin fitsara da bannan da ake aikatawa. Yau ƴaƴan musulmai gaba ɗaya sun zama ƴan rawa, da matar aure, da budurwa, da bazawara, da uwar da ƴar, kowa aikin ta kawai ta sha kwalliya, ta samu kiɗan wani mawaƙi ta saka a TikTok, tana tikarawa tana kwaikwaya. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Duk inda kuka shiga abin da yake faruwa kenan. Wai ba ai mamaki ya akai mata suka lalace a nan ba. Wai sai mace za ta karantar da Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba al'umma tarbiya. Wai nan ne bakon abu. Wai ya akai ake yin wannan? Ga kula fa'ul rashiduna mata nan. Yau idan aka ce za a biki mawaki za a je a dauko daga Kano. Na san mawakin da yau in za a dauko shi. Abinda za a je masa kamin yazo shine naira miliyan 2. Ba magana mai za a sallame shi ba. Haka kuma za a dauko shi yazo yana waka matan aure ana ta tikarawa. Wannan shine alamun wadata. Wai duk wannan fitsarar wai bata dauki hankalin mutane ba. Wai abin da ya dame su ya zai a ce ga mace tana tafsiri. Aya ce ba ta fassarawa daidai, a an yi ta fassarawa daidai, to amma dan me za ta yi? Ai ita mace ce, ban gane ba. Waye gaya muku mata ba sa wazi? Waye ce muku mata ba sa dawa? Ku je ku duba mata a zamanin Annabi Muhammad, ku je ku ga gwagwarmayar da suke ta fuskar dawa, ku je ku karanta tarihin Ummu Aiman. Idan kafiri a Makka ya bar gidansa ya dawo ya samu matarsa na sallah, abin da zai fara tambaya Ummu Aiman ta shigo gidan nan? Gida gida take shiga tana musuluntar da matan Qurayshawa. Akan wanda suka kama ta suka ce ba domin muna da mutunci da kabilar ki ba da mun kashe ki, amma za mu maida ke zuwa ga kabilar ki. Tsohon raƙumi suka samu suka dora ta bayan tsohon raƙumi ba sirri. Da dora ki a bayan tsohon raƙumi, ƙara dora ki a bayan tsoho trakta. Kwana uku ba ta bacci, ba su ba ta ruwa ta sha ba. Da daddare za su yi tafiya, ba dama ta yi bacci. In gari ya waye rana ta ɗaga ta yi zafi, sai su ɗaure ta tsakiyar rana, su kuma su koma inuwa su kama bacci. Rana ta rinka dukan ta tana zufa sai da ta zama dehydrated. Kun san me ya faru? Rannan suna bacci, idanunta a rufe ba ta gani saboda bala'in wahala da yunwa. Kawai sai ta ji kamar wata guga tana taɓa mata kai mai sanyi. Ta ɗan buɗe idanta, ɗaga wanda za ta yi sai ta ga guga ce ta ruwa Allah ya zuro mata daga sararin samaniya. Wannan guga ta zo saitin bakinta, da ta kurɓi ruwan kaɗan sai aka janye gugar. Bayan lokaci aka sake dawowa, ta kurɓa aka sake janyewa. Me yasa ake ba ta ruwan kaɗan kaɗan? Kwana uku bata sha ruwa ba. In ta sha ruwa lokaci ne ta cika cikin ta zai cutar da ita. Bayan ta sha ta koshi aka zuba mata ruwan a jikinta. Idan kika kalle ta sai ki ɗauka an ɗaura mata drip leda 18. Ta warware ta murmure da aka kwarara mata ruwan, ruwan sai mata garan bawul. Ta yi haske ta koma kamar wata ƴar buduro buduro a lokacin. Bayan sun farka suka ganta ga inda take jike da ruwa, ga ta a ɗaure. Suka ce ƴan renin wayo, wato muna bacci kin kwace kanki kin ɗebi ruwanmu, kin gama harkokinki sannan ki dawo ki ce kin ɗaura kanki kar mu gane. Allah ya kama ki, ga ruwan bai bushe ba. Ta ce ban taɓa ruwanku ba. Idan kika samu ruwa, ta ce Ubangijina ne ya bani. Ku je ku duba ruwan. Suka je suka duba ruwan suka ga ba taɓa ba. Suka ce ba shakka ba ruwanmu ba ne. Ubangiji ki kira daura nan ya kawo miki ruwa, tace kwarai da gaske. Buɗe bakin suka ce izan ilahu ki khairu min alihatina. In haka ne Allah ki yafi allolin mu albarka. Mu ma gaba ɗaya mun yadda mu musulunta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wace ce wannan? Ummu Aiman. Ummu Sulaimin. Ita ta yi wa Abu Dalha al-Ansari wa'azi ya musulunta.
sadakin ta tace yace la ilaha illallah shine sadaki kuma la ilaha illallah da ya fada shine sadakin ummu sulaimin sabai suka ce ba mu taba ganin sadaki mai albarkar sadakin ta ba laqad kana sadaqu hal islam islam shine sadakin ta mata suna da awatun a zamanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda mata ke kasuwanci tun a zamanin manzon allah tun a zamanin mata suke da'awa tarbiya kuma shine babban aikin da muke bukata kuma na ya za a yi yara da ake haifowa